musulunci ko da kasashen kafirci kamar Amurka masu mamu. Barhama ya kai musulunci
wa mutane sun samu. Idan wara mai cetar rai na mutum Aisha manzo. Idan wara mai cetar rai na mutum Aisha manzo. Ƙadalin kankan lamari yanzu bai ke ɗauko. Gani da ke na yana ban ɗaukar ɗalibai na ba sauko. Da ba ta na ba ma karnu kai ba wallahi sai mun zo na. Muhammad Rasulallah ya beno an da zarrar rabbani. Ya ba harar ma da fadallahi an ta aina uyuni. Da fa kai da manzon Allah shi ne kake kan kona. Ana dai sanar da ni ilimin nan wanda ba san sha daga duba. Har da ni zan manzon Allah komai idan dai duba. Gare nan gaban sun shi ba na ganin sa kai ne a gaba na. Ana dai ilimin da ba shi ga nan komai idan ba kai ba. Ba shi ganin komai idan ba kai ba in kadai ta Allah zargaje shi sarki guda ba biyu ba ya zama da'iman ba na yin waiwaye a cikin dawanina to ba amsa ya Muhammad Rasulullahi ya Muhammad Rasulullahi assalamu alaikum ya Muhammad Rasulullahi babu mai matsayi daukar ka ya Muhammad Rasulullahi awwali ya ganka ya Muhammad Rasulullahi akari ya ganka ya Muhammad Rasulullahi zahiri ya ganka ya Muhammad Rasulullahi zahiri ya ganka ya Muhammad Rasulullahi batini ya ganka ya Muhammad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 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 la ilaha illallah Baba tantama gulamu ya sauda kafa da kalawan mai daraja abun Allah Baba tantama gulamu ya sauda sallama nake baban Fatima da gurin sarkayya gami da irage wa sallama nake baban Fatima da alƙasu Baburin zurgayya ga firai murai sanan bai shiga asali da ta tamfadu hashi a garin kudin yamma ya ajali ya zauna da makamar Ibrahimu da ka aba kyauta babu san kama la tauhidi ba ƙarya ne tauhidi ba ƙarya ne yana waƙar tauhidi ko ba kwa an shi ba kwa shi waƙar nan sai ya yanke ta da gwamna musamman waƙar nan sai ya ƙara ta da waƙar da yawa ba kudu na yanke ba tauhidi ba ƙarya ne ba waƙar babu nan da mata kai ba sabo ce ba an gama girje ya Allah wata waƙa zai don bayani kan waƙar da zai ta ganai ta babu nan kama sabuwar waƙar da ake kan kira wai sabo zai ji ma sadan mutuna ta bulayi da ya mutu da ke waga samun sabo cewa tauhidi ba ƙarya ne ba waƙar babu nan da mata kai ba sabo ce ba assalamu alaikum sallama gare ku mutane kai san yi zoji na to ya kawo ya yi zaune ganin cikin ba abu dan kama daga tauhidi shi ko ilimin tauhidi fage mai karbo ko ne wanda duk bai je makaranta ba ma zai gane ba tauhidi ba ƙarya ne ba tauhidi wakar babu dan kama da muka ba sabo ce ba wakar babu dan kama dan yi kuma goma ga babu dan kama Sallama
Para
billahi sarkin da ya gulabe shi ya yi baturan da ya yi da ya rafalabe na wuce dan sadin lamarin saman iyawa babban masoyi dukkan kudi ne abin da ya masa ga shaida sai da shi an yarda da shi har da lamburansa don sa'adi yarda da ni ne kai ne nawa babban masoyi al'amarin da girma duwa da karfin da ta dausi da mai lafiya wayewar gari wajen karfe shidda da tashi daga sadau ya da kodi da kirsa kakari daga nan sadan kan faɗa gani na sai ya tashi ta sai ya nisa ya ce yau babu mai lafiya Tokon jiran su har ma nan babban yakewa da mutuwar ta sa ga musulmai ba su ku hadarar shi sa da diddikin mai airar da ji sannan shi ma shaikan kwanci ma lafiya la la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah wa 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 la ilaha illallah in ba ka san abu ba ka san mai kiran shi ko zancen shi ko bayanin shi Allah da ikon shi yau ga wasu masu kaunar mutu rayuwa Allah la ilaha illallah Allah wa la ilaha illallah Allah wa la ilaha illallah أول لا إله إلا الله آخر لا إله إلا الله آخر لا إله إلا الله الباطن لا إله إلا الله الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله Allah